muhimmin saƙo ne da ya kamata kowa ya sani yayin da mutum ya rasa wayarsa saboda gudun 'yan damfara kada su cuce shi su ebe masa kuɗi a banki. Zai maza idan na wasu lambobi a bankin da yake amfani da shi domin su raba layin nan da wannan bankin. Kaga ba dama ɗan yahu kenan a shiga bankinka ya cuce ka ya ebe ma duk wani kuɗi da kake da shi. To ga lambobin kamar haka, insha Allah duk lambar da muka faɗa in ta bankin ka ce sai kai ƙoƙari ka rubuta ta ko dan gaba ko ƙaruwar wani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk lambar da na faɗa zan ƙoƙari in maimaita ta domin a riƙe ta yadda ya kamata. To da farko dai idan mutum yana da Wema Bank sai danna star 945 star 911 hash. Zan maimaita star 945 star 911 hash. Wema Bank kenan. Da zarar ka danna za su nemi ka saka lambar da kake so a yanke alaƙa da banki, za su yanke alaƙar nan take. Sai Keystone Bank mai amfani da Keystone Bank zai danna star 7111 star 911 hash. Zan maimaita Keystone Bank star 711 star 911 hash. Mai amfani da Keystone Bank kenan. Sai mai amfani da Access Bank zai danna wannan lambobin kamar haka star 901 star 911 hash. Zan maimaita Access Bank star 901 star 911 hash. Sai mai amfani da GT Bank zai danna wannan lamba kamar haka star 737 star 51 star 74 hash. GT Bank zan maimaita star 737 star 51 star 74 hash. Shi ma da zarar ka danna za su nemi ka sa numbar da kake so a yanke alaƙa da bankin nan take an gama. Sai mai amfani da Zenith Bank zai danna star 966 star 911 hash. Mai amfani da Zenith Bank ma abin da zai danna kenan star 966 star 911 hash. Sai mai amfani da First Bank zai danna a star 894 star 911 hash. Zan maimaita First Bank star 894 star 911 hash. Sai mai amfani da UBA zai danna wannan lambobi kamar haka a star 919 star 911 hash. UBA zan maimaita star 919 star 911 hash. Shi ma da zarar ka nemi za su samu lambar da kake so, yanzu za su yanke alaƙa da lambar nan da wannan banki. Sai FCMB mai amfani da FCMB zai danna star 329 star 911 hash. FCMB zan maimaita star 329 star 911 hash. Sai Unity, masu amfani da Unity aka danna star 7799 star 911 hash. Mai amfani da Unity zan maimaita za ka danna star 7799 star 911 hash. Shi ma da zarar ka danna za su nemi lambar da kake so a
katsa alaƙar da ta da bankin nan, to insha Allah yanzu ne za su yanke alaƙa. Sai masu amfani da fidelity za su danna star 770 star 911 hash. Zan maimaita fidelity shine star 770 star 911 hash. Sai mai masu amfani da union bank, masu amfani da union za ka danna star 826 star 911 hash. Union bank zan maimaita star 826 star 911 hash. Sai masu amfani da stanbic za ka danna star 909 star 911 hash. Masu amfani da stanbic kenan za su danna star 909 star 911 hash. Sai masu amfani da ecobank za ka danna star 326 star 911 hash. Ecobank zan maimaita star 326 star 911 hash. Nan take za su nemi lambar da kake so a raba layinka da ita, to yanzu za su raba su da bankin ka gaba damar a yabe ma kuɗi. Sai masu amfani da Polaris bank za su danna star 833 star 911 hash. Polaris bank za su danna star 833 star 911 hash. Sai masu amfani da heritage bank za su danna star 745 star 7 hash. Heritage zan maimaita star 745 star 7 hash. Insha Allah duka wannan ne da zarar ka danna za su nemi bayanan da lambar da kake so a raba wannan bankin da ita, to za su raba bankin da ita nan take kafin ka je ka shigar da ƙorafi ko da dare ne ya riske ka, to insha Allah baka da wata matsala, ka tsira kenan daga masu wannan ɗabi'a ta banza, wato yan yawo wanda suke sace mutane kuɗi a banki. Kar ku manta da subscribing a wannan tasha ta mai albarka, Tumbin Giwa. Mun gode.